Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu yan uwa. A gurguje yan uwa, wannan wani sako ne nake so in aika shi zuwa ga yan uwa na musulmi wa'inda suke iya fahimtar manufarmu, suke iya fahimtar abin da muka sa a gaba. Na tashi da damuwa gaskiya da bakin ciki yau saboda ba mu gama kukan wancan matsalar da muke fama da ita ba, ko mu ce ana kukan targaɗe sai ga wato ainihin karaya zo, ko mu ce da mu ce dukkanin su karaya ne, ana kukan karaya sai ga wata karayan ta sake faruwa. Wani abu ya faru wanda ya tada min da hankali matuka, amma da faruwansa a farko ban yi niyyar yin magana ba, amma tunda abin ya shafi janibin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda duk duniya babu kamansa, ala kulli fannin faddalallahu fannahu, wanda abin ya hada da addinin mu wanda duk duniya babu wani addini mai tsarki irin addinin musulunci. Shine abin da ya faru da wannan yar wasa kwaikwayo Rahama Sadau. Ina so wannan sako da farko dai duk wanda ya san yana da alaka da Rahama Sadau, wanda ya san sakon nan zai iya isa zuwa gare ta, don girman Allah ya yi aikin addini kuma ya yi aikin ladan da zai isar da wannan sakon zuwa ga Rahama Sadau. Kowa da ya san ni ba wanda ya sai hana ni magana, kuma kowa ya san ni ba na barin sai ta kwana, kuma kowa ya san ni ban damu da zagi da aibanta ba ko da zargin mai zargi. In ka ga dama ka ce shuhura nake nema, kamar yadda wasu da sa faɗa, in ka ga dama ka ce kuɗi nake nema, duk ya rage naka. Amma muna yi ne in dai za mu iya kare addinin mu kuma da kuma mutuncin manzo Allah. Wallahi la naksha fi izhari dini Muhammadin li qawlati qalin ta'tasihi kanatu. Saboda haka wannan sako ina magana zuwa ga Rahama Sadau. Duk da kasancewan ta fito ta bayyana nadamar ta game da ba da kofa da ta yi aka aibanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda dalilin shigan banza da ta yi, to kun ga abin da muke gaya muku yanzu. Gashi abin tun yana taba ku, ana zagin ku a matsayin ku na 'ya'yan musulmai, ana jifan ku da cewa ai gashi ma musuluncin naku ga yadda yake. Yanzu abin ya fara wuce kanku, ya fara zuwa ga kan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka wani sai ce ai shiru, bai kamata kai magana ba. In kai magana neman suna kake, in kai magana neman kuɗi kake, in kai kaza ta da hankalin mutane kake so ka yi, ka bar kowa ya zauna da ya kamata ya abin da ya ga dama. Bayan Annabi ya gaya mana cikin hadisi wanda ba za mu bi maganan ka ba, ba za mu bi korafin ka ba, abinda Annabi ya gaya mana shi za mu bi. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyaghayyirhu bi yadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi, zalika adhafu al-iman. Annabi ya ce duk wanda ya ga mummunan abu ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi amfani da harshensa, ma'ana ya faɗa ko za a ɗauka. Idan haka ma ya gagara fa bi qalbihi, ya bashi cikin zuciyarsa ya kyamaci abin. Amma mu muna da bakin magana, ba wanda ya sai hana magana. Saboda haka wannan nasiha ce zuwa ga Rahama Sadau. Akwai wanda ya kira ni, babban mutum ne, da safen nan ya kira ni, a jiya da ya kira ni, yana kokarin ya ce zai maka Rahama Sadau a kotu, wanda da zan kira sunan shi galibi wasu sun san shi. Zai maka Rahama Sadau a kotu saboda abin da ta yi. To wallahi alam na gaya mishi da ya dakata saboda fita bayyana nadamar ta da ta yi, amma zan fito ni zan yi bidiyo bisa nasiha. Amma duk da haka dai ya ce dai zai iya abin da zai yi. To a takaice dai ni bangare na abin da nake so in san nasiha ne zuwa ga Rahama Sadau. Rahama Sadau, ki san cewa ke musulma ce, kuma har yanzu babu wanda zai cire wannan kalma ta sunan musulunci a kanki, saboda bai ga kina aikata kafirci ba. Ya iyaka abin da ya bayyana mana sabon Allah ce wanda kike yi, wanda Allah ya hana. Shigan banza, fitan tsiraici, wanda Allah ya ce wala tabarrujuna tabarrujal jahiliyatul ula wa aqimnas salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Kar ku yi fita irin ta jahiliya. Yau abinda Annabi ya hana kishi kike yi, wanda yasa da abin aka yi amfani aka cip fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wannan kafiri zai iya bude baki ya ce wai da Annabi zai dawo duniya zai ga abin da kika yi ya burge shi.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama Sadau zaki da wannan babban zunubi da kika daukan makanki. Kin yi nadama, wannan abu ne mai kyau. Kin yi kuskure, kin tabbatar da kin yadda kin kuskure, abu ne mai kyau. Amma annadamu alama fata wan niyya Allah ya uda ila dhanbi. Dole ki niyan cewa ba za ki sake koma ma abin da kika aikata ba. Fitan tsaraici ba naki bane. Shiga da kike na shigan tsaraici a matsayin ki na musulma ba naki bane. Kin ce kin ji zafin abin da kafirin nan yayi na cin mutuncin manzo Allah saboda ki. To abin da zai tabbatar mana da kin ji haushi shine abin da kika yi ya jawo cin mutuncin manzon Allah. To ki ce ki daina. Domin walau kunta sadiqan fi hubbihi la fatahu innal muhibba lil muhibbi muti'u. Da ce da gaske ne kina son manzo Allah ko wa'inda suke irin wa'innan abubuwan suna son manzo Allah da za su masa biyayya, saboda duk wanda kake so kakan mishi da'a ne. Saboda haka jama'a, wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, in dai ba za mu canza halin mu kan abin da muke yi ba, wallahi so muka fara gani kan aibanta addinin mu da kuma manzon mu. Abin da ya rage namu, duniya ta cika da kin manzon Allah, ta cika da adawa da manzon Allah, an dirfafo mu an sa mu a gaba saboda manzon Allah. To babu abin da ya rage kan musulmai illa su fito da kyawawan ɗabi'un manzon Allah su bayyana ma duniya. Shine mafitan mu, shine zai rika ƙaryata maƙiyan mu kan abin da suke zargin musulunci da kuma annabin mu da shi. Amma ana can ana zagin manzon Allah, ba mu gama hucewa kan abin da aka yi ba, ki zo kuma ki shiga irin ta Yahudu, ki kuma ba ma daman Yahudawan kuma wannan ma bai ishe su ba, su zagi manzon Allah. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina waɗanda suke da irin halinta, ina waɗanda suke da irin wannan ɗabi'ur nata, wannan bai ishe ku aya ba? Yanzu za ku ci gaba da bari a ringa zagin manzon Allah, wannan fa wanda ya fito kenan fa nashi. Allah kaɗai ya san abin da ake a gefe kanku saboda irin halin da kuke da shi. Kun ce neman kuɗi kuke, kun ce ba da tarbiyya kuke. Yanzu wannan tarbiyyan kenan shine abin da ya jawo mana yanzu. Tarbiyyan kenan yanzu saboda Allah, saboda Allah. Saboda haka Rahama Sadau, ba za mu kausasa harshe a kanki ba, amma wallahi akwai dama wanda a daman Allah ya ba mu kowa wannan damar, ita ce rayuwarsa, kuma a kowane irin lokaci damar nan zai iya kubucewa, kuma a nan duniya ne ake gyarawa, amma billahi lazi in ka bari ka je lahira wallahi babu sauran gyara. Saboda haka wannan nasiha ce, sannan wayanda suke amfani da hotunanta suna yada da sunan nasiha, wannan ba nasiha bace, ko da sunan aibanta. Da yawa zaka iya aibanta mutum yayi laifi kuma kai ka feshi laifi. Me yasa? Saboda aibantawar da waye ba tare da tunanin cewa ya kamata duka mu gyara bane. Wani za ga ma yana aibanta tare da kanwan shi a gida irin shigan take yi, wani yana zaginta yana tsini tare da kanwan shi a gida ban maza take. Allah shi kyauta. To duka wannan abu ne wanda ya kamata kowa ya duba nashi ya gyara. Ya da hotunan da ake addina, amma nasiha ne ita. Akwai dama har yanzu a kanki baiwa Allah, kar neman kuɗi da neman abin duniya ya sa ki gigice, ki fita hayyacinki, ki ba ma mutane dama a ringa zagin addinin musulunci. Wannan abu ne wanda ya kamata a ji tsoron Allah akai. Nasiha ce kuma gaskiya na faɗa. Ya rage ka fassara ni duk yadda kake so ka fassara ni, ya rage duk abin da kake so ka ɗauka ka ɗora a kaina ka ɗora. Amma ba shi zai sa mu daina faɗin abin da ya kamata ba akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu. Saboda haka wannan shine nasihar. Idan an dauka ya amfani, in ba a dauka ba Allah ka gani ka sheda mun wato ainihin sauki haƙƙi.